in ka ji sai ka gyara sai kaga ka samu lafiya daga cutar da ke ranka. In ka je wurin likita ka ce wallahi ciwon girman kai ya kama ni, ina son ka bani magani, ba zai baka ba. Amma Qur'ani da ka ji an ce girman kai ba shi da kyau, sai ka daina. Mun sha karanta muku wani kisa anan na annabi Musa alaihissalam. An fitar roƙon ruwan sama, an yi zafi, an roƙi ruwa, sai Allah ya ce wa annabi Musa ba zan baku ruwan sama ba. Ka gaya wa bayin Allah, an daga hannu an yi addu'a, ka ce cikinsu akwai wanda ke min laifi, laifin kuma wasu malamai suka ce an namimanci yake. Ya ɗauki maganan wannan ya kai wurin wannan, ya ɗauki na wannan ya kawo wannan ya haɗa fada. Saboda wannan laifin da yake, sai Allah ya ce a gaya wa mutanen annabi Musa akwai mai laifi a cikinsu, ba za a ba da ruwan sama ba saboda shi. Annabi Musa ya dawo ya samu jama'a, ce ya ku jama'a, mun roƙi ruwan sama, Allah ya ce ba zai ba mu ruwa ba saboda a cikinmu akwai annamimi. Ya kai annamimi, ka fita ko za mu samu ruwan sama. Kowa ya shiru ba wanda zai fita. Annamimin sai ya gane cewa da shi ake yi, kuma ya gane idan ya fita yanzu asirinsa ya tono. Sai ya ce ya Allah, annamimancin nan na jima ina yinsa, kuma yau ga ranar rufin asiri. Ya Allah, kar ka tona min asiri, ni kaɗai ne mai wannan laifin. Yanzu in na fita za a samu ruwan sama, amma kowa zai ƙi ni. Ya Allah, na tuba, ba zan ƙara yin annamimancin nan ba. Ya Allah, ka yafe mini. Yana kuka, yana hawaye, ana cikin haka sai ga ruwan sama sha. Sai annabi Musa ya ce ya Allah, kuma zaka bani kunya, yanzu ka ce ba zaka bada ruwan sama ba. Sai annamimi ya fita a cikin mu, kuma annamimin bai fita ba, ga ruwan sama kuma ya sauko. Ya Allah, za a ce annabin ka kuma ya ji kunya. Sai Allah ya ce wa annabi Musa, baka ji kunya ba, gaya musu wannan annamimin ya ce ya tuba. Tunda ya tuba, na karɓi tubansa, ya ce ba zai sake ba, shi yasa na bada ruwan sama. Dama Allah baya kallon ko ina a cikin jikinka, sai ina, sai zuciya. Inna laha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajisamikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Shi yasa ayyukan ibada gaba daya, in kana son Allah ya karba, sai ya zamanto kayi niyya kyakkyawa. Innamal a'malu binniyat, niyyarka kawai Allah yake kallo. Idan ka zo masallacin nan da niyyar neman lada a wurin Allah, Allah ya gani kuma Allah ya sani, sai ya baka lada. Amma daɗin zuwa wurin wa'azi da karantarwa, shi ko baka yi niyyar neman lada ba. In ka zo watakila ka zo wannan wuri niyya, an ce maka honorable commissioner ya yaji yana nan a wurin commissioner na land, watakila ka yi application ɗinka kana neman a baka fili, sai ka je gidansa ka ce yanzu ya tafi wurin tafsiri, ce a bari mu bi shi ko za mu samu, mu dan samu falalan commissioner ya gamu cewa mu masu addini ne. Ka san me addini na ake ganin sa a masallaci, wurin ibada. Duk mutumin da kuke yawan ganin sa a masallaci, ku yi shaidan sa cewa mai tsoron Allah ne. Shi yasa wani bawan Allah kafin karasa muku wancan ya zo ya samu wani malami, ya ce ina da ƴata, ina son aurar da ita. ƴan nan nawa kyakkyawa ce, amma damuwa na kowa na son ta, amma ka bani satin ansa wa zan aurar da ita. Sai ya ce zawwijha man yattaqillaha, aurar da ita ga mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yutalliqha, ka aurar da ita ga mai tsoron Allah. In ya kaunace ta ya so ta, zai girmama ta. Idan ma baya son ta ya ki ta, ba zai sake ta ba, saboda tsoronsa da Allah zai sa ya rike ta saboda Allah. Sai wani sarki sai ya ga ya kamata ya aurar da ƴarsa ga mai tsoron Allah, yace a nemo mishi mai tsoron Allah. Sai aka ce sai dai a masallaci.
sai ya sa fadawa aje da daddare masallaci a ga waye ke masallacin duk wanda aka same shi yana sallah yana ruku'i a dauko shi a kawo shi wurin mai martaba sarki zai aurar mishi da yassa in kuna sauraron wa'azin Malam Kabir Gombe yana yawan kawo wannan kisa kisan nan kuma Professor Mansur Sokoto cikin hikayoyin da yake fitowa ya fito da shi a cikin abokin hira ana cikin haka fadawa sun tashi zuwa masallaci don neman waye sarki zai aurarwa sai ga matashi kuma an koro shi da gudu barawo ne ana atare atare da barawo ya sha kwana ya ga masallaci sai ya fada cikin masallaci yana alhamdulillah nasira alhamdulillah nasira masu bin sa suka wuce can yana zaune a masallaci sai ya ji kuma mutane da zuwa suna ce alhamdulillah gashi nan gashi nan da ya ji ana gashi nan sai ya mike sai ya kama sallah sanda ba alwala yalle ga kawai Allahu akbar ya dinga wani irin kira'a